Please subscribe us Sada Hausa TV. Haba Zainab don Allah. Ai ki saurare ni. What? Haba Zainab, dan Allah dan Annabi ki tsaya ki saurare ni. An kai wata ɗaya wallahi da nake bibiyan ki, ina so in gane ki in wada miki abin da yake cikin zuciya. Zainab. What? Dan Allah dan Annabi ki tsaya an gaya miki. Ki kwantar da hankalinki. Zainab, dan Allah dan Annabi. Awa, ki jima dan Allah ki hakuri mana. Dan Allah ki saurare ni. Dan Allah ki saurare ni. Dole ba baby. Don Allah baby, don Allah an so mun wayata. Na muka alƙawari kana dawowa za mu shiga da su. Sai yanzu kin san baby ki nake. Baby wallahi ko da mu kai dai na ce din dan jama isa ne ko ni ma ina saka ta Allah baby an so mun wayata kana an so mun za mu shiga da su. Waya shi kenan bari tun bai wuce ba in sauri. To shi kenan. Kai ba ta wayar ta mana. Ba ta wayar ta mana. Ko ka tsalla ta yi. Wallahi inda ma ina da wata na kara. Baby ina waya. Hello? Baby. Sai na ji wani insha Allah ga nan zuwa insha Allah.